so yake ya kama zuciya bai da magani. Ni ban san ki ba a zahiri, ban san sunan ki ba, a sashe rai yake gashi ban san ya zangan ki ba. Mutunci ko aljanna kama da san ki ban san ki ba. Ban san ya zane yau ba, kar ki cutar da raina. Kaunar ki ta kusa haukata ne. Majinyaci domin kiya sanyi. In zana ga yanki kuda a so da ya zana bar garari. Daban taba kallon ki ba, amma da ke kaɗai nake alfahari. Tallafe ni karki bar ni yar uwata, da ke nake zahiri. Na firgice don ki zo ki tallafe ni, na zama almajiri. Sauyan yanayi na tashi a attajiri, na zama almajiri. Ina ta yin garari, na rasa mai agaji. Sabuwa na fada kanki. So ne na baki so to ki ban gaura.